To, kun ɓata lokaci makiya Allah yake yi mar komai. Kara hakuri mai nema bai rashi ba san shi lokaci da ya zo maka ba zai wuce ba duk rinsi. Kara hakuri mai nema bai rashi ba san shi lokaci da ya zo maka ba zai wuce ba duk rinsi. Sauri da hanzari ba sa kaucewa lokaci, domin da ya iso muka ba wasu masu tsokaci. Maza kara haƙuri malan ka yi lokaci, ba wanda zai yi ma in ba Allah ba daina gaggawa. Kara haƙuri mai nema bai rashi ba san shi lokaci da ya zo maka ba zai wuce ba duk. Sun ce ba za mu kai ba tabaraka shi yake da mu, domin kwashi yayo nasarar da take biye da mu. La haula mun kasha mun fi karfin masu ja da mu, dan mun rike salatin annabi shugaba a gun kowa. Kara haƙuri mai nema bai rashi ba san shi lokaci da ya zo maka ba zai wuce ba duk. Mu zama yan uba gamji sara suke ta yi, tofo muke ta yi don sun gaza samu kolayi. Nasarar muna wajen Allah ba yadda za su yi, godiya muke ta yi don shi ya hane mu mai ta gaggawa. Kara haƙuri mai nema bai rashi ba san shi lokaci da ya zo maka ba zai wuce ba duk. Shi kwace goruba a hannun kuturu baya wuya, ko ka gama da reshe baka iso ga jijiya. Maza daina hasada dan za ta yi maka kogiya, kana gani kana ji Allah ke kula da mu wawa. Kara haƙuri mai nema bai rashi ba san Wawa shi lokaci da